cikakken girma annabin gazaita, mai cikakken girma annabin gazaita, mai cikakken girma annabin gazaita. Ya tsayayyen sarki Zuljalal tabara, mai hukunta hukunci yadda duka ya tsara, ba mu dama Allah bai tukan gamarera, ima manzan Allah si da abban binta. mai cikakken girma annabin gazaita, kai ta ninka salati kun abun farin annabin da ya zarce dukkanin ilimin sada ƴaƴayen shi wanda su suka bamu har sahabbai Allah har da su a cikin ta. Rabbi sa maka tubi shehana tijjani, har da shakbar hama shehu mai dewani, dan sako maulana mai cikan imani, shak yahuza aikin kai ka yarda ayyita. mai cikakken girma annabin gazaita, rabbi sa maulana kuma sharifin Allah shi yana babana shi tubawan Allah har da shakki guri ma harifi mai Allah jagara zumusani damunan ka kai ta. Wai ina yan baila ga uban ma baila, daga halifa gali sannu bawan Allah, masu wanke ruhi na kira ka fitilla, karaban sirrin nan wanda babu kamar ta. mai cikakken girma annabin gazaita, wai ina tijjanawa ga uban tijjaniya, baba kawo na kuzba ta gurin murjiya, masu ɗiban kaunu su kai su tutan shirya, karaban sirrin nan mun faɗa in sabuta. Assalamu alaika si daga mu gabanka, masu rera kasida mai tuka a gare ka, Abubakar da Salamu Sharifu mai begenka, su suke maka baiti ta hayar da ka jita. mai cikakken girma annabin gazaita, ya rasulillahi ta najin muhabba, sai rubuta kasida wanda shi muka saba, kai kadai ne tsira duwanin ka azaba, wanda du yake tsira za ya so aka sinta. Mun riga mun waye annabin dai shi ne mai tsayayyar hanya in ka je daidai ne, duk isan wani tabbas kun faɗa ƙarya ne, babu girma sai kai wanda babu kamar ta. mai cikakken girma annabin gazaita, wanda duka ga ya kai martaba gun Allah, sai ka ganshi a bayan sidi dan Abdallah, ya taho nema ne ko yana da risala, samma aikin Allah shi yake da bukata. Masu girma sun yar sun tsaya a gabanka, babu sauran girma sidi sai a gare ka, kai kaɗai ke mulki kauni na bayanka, mai fa'al mashi ita kai kake da sarauta. mai cikakken girma annabin gazaita, annabawan Allah ga sunan dubbai ne, mursalai da yawa ma masu alƙadari ne, ga ulul azamin ma wanda su na daban ne, sai ma'auna isar su don mu ƙara fahimta. Ran kiyama Allah za ya tara ni ta, dan ya nuna buwayar shi yake da sarauta, masu matsayi su ma za su zo salarta, sai a ware abawa kuma abin da zaranta. mai cikakken girma annabin gazaita, wanda Isa zai zo har kalam da kalilu, ga Suleiman Yusuf da har Zulkiflu, ga su Nuhu da Adam Dauda sun zo kullu, mursalai du sun zo ran da babu kamar ta. Za mu je dubinsu dan siyo cetonmu, sai su ce ba ceto babu komai a gare mu, babu girma gunmu sai gurin na gabanmu, duk isa na kunshi shi yake da sarauta. mai cikakken girma annabin gazaita, kun ga duk girman su ya zamo yau babu, sai ga kairin nasi shugaban ma bebu, za mu je dogon sa sai mu ce ma bubu, taimaka kai ceto kauni mun faji gata.
mai cikakken girma annabin gasaita. Za mu gan shi a ranar ya adan shi na kore zai fito da fitowa wanda dole a dare. Rundunar malakutu za su bi shi a tsare, za su yi mai escort don isa da sarauta. Mai cikakken girma annabin gasaita. Za ya je gun Allah zai ya bashi kirari, ya yabo gun Allah rabbi gafari. Babu mai iya wannan sai dalilin khairi, tunda wannan ranar dan shi ne aka yi ta. Shi ku Allah zai ce ya Habibullahi, me kake so ne yau an yi ma wallahi. Yau gaba ɗaya ranar taka ce lillahi, mun aminta bibu sai ka ce ta halitta. Mai cikakken girma annabin gasaita. Annabawan Allah za ya yi cetonsu, mursalai malakutu har da du jama'arsu, har da dabbobi ma za su samu rabonsu, ga mutane su ma za su samu rabauta. Wanda duk ya gida za ku gan shi a nari, har da mai inkare girman mukutari. Wanda duk ya soka babu shi ba nari, ko da shi aka kawo lata har da malata. Mai cikakken girma annabin gasaita. Mu abin da muke so kaunu duka su gane, su isa ko girma dan ka duk aka yode. Kai kadai aka baiwa, kai ka baiwa mutane, mai rabo da rabauta si duka cancanta. Wanda ma kuka ɗauka su suna da isawa, an yi alkawari da su idan suka cimma. Annabin wa Muhammad za su ba shi su koma, aduman shi gaba ɗaya ba su ba annabta. Mai cikakken girma annabin gasaita. Su isa da mukabi naka ne ba shakka, za mu je mu shiro su sai mu baka abinka. Muna maganar ka ba mu so a yi shirka, an kira wani bawa wai da kai kuɗayanta. Masu hasken ruhi za su gane batunmu, mu da tsarkin niyya mu muke begenmu. Wanda duk muka so shi to akwai sharaɗinmu, ya zamo mahimmanci kun mahaifin binta. Mai cikakken girma annabin gasaita. Annabawa duka sun rike mamuda, za mu so su mu bi su tun da dusun shaida, har sahabbai su ma za mu ba su kasida, tun da sun rike ɗaha ba su taɓa mamuda. Masu sauraron mu za mu so ku fahimta, shi Rasulallahi bai salo ga halitta. Sanya ruhin ƙauna sai ka san ka huta, allaran ma hutu nafsu ba ta shiganta. Mai cikakken girma annabin gasaita. Ya Rasulallahi ga masoyi gunka, Abubakar dan Umar ne ya tsara yabanka, shugaba amshe ta ƙara ban yardanka, tare da kasida masu san ka su ta. Sharif Salahul Dini sha'irin Kabibu, har da ni aka tsara baitukan ka dabibu. Na faɗa na tsara inda kai wani babu, shugaba ka amince ko ina ajiyo ta. Mai cikakken girma annabin gasaita. Nan nake sa aya baitukan gadanai su, na biya sadiya shurrafa ugare su, yan gidan zala'u na yi ne domin su. Wassalamu alaikum alubaiti kusota. Assalamu alaikum ahbabu rasulillahi. Mun saurari wannan kasida daga bakin yan uwanku Sharif Salahul Dini da Abubakar Umar Limanci. Dan karin bayani a tuntube mu a lambar waya kamar haka: 08064747325 ko kuma 07066195576. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai cikakken girma annabin gasaita.